Ƙungiyar ƙasashen Musulmai da Larabawa ta OIC sun yi Allah wadai akan matakin ƙasar Isra'ila na bayyana yunkurin mamaye yankin West Bank. A Gaza, mazauna suna ci gaba da ƙaura sakamakon sake jefa takardun gargaɗi daga sojojin ƙasar Isra'ila. Shugaban ƙasar Amurka ya shaida jaridar Times Magazine cewa Falasɗinawa a zirin Gaza suna cikin matsalar rashin shugabanci biyo bayan dukkanin shugabansu an kawar da su daga doron ƙasa. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Firezanta. Ga cikakkun labaran. Abin lura, wannan labarai da rahotanni sun kasance na gaskiya daga manyan gidajen jaridun da ke faɗin duniya, ba wa an kirkire su bane ba, ko kuma ra'ayi na wanda ya wallafa labaran. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana wa kafar Magazine Times cewa hare-haren da aka kaddamar a watan Jun a guraren sarrafa makaman nukiliyan ƙasar Iran ya bar ƙasar cikin jinya, wanda ya bayyana cewa sun yi matuƙar tozartawa tare da rusa shirin ƙasar Iran, wanda a halin yanzu ya bar ƙasar cikin jin kunya kamar yadda ya sanar. A cikin wani bangare na jawaban nasa, shugaban Donald Trump ya bayyana cewa a halin yanzu Falasɗinawan da ke cikin zirin Gaza suna cikin marari na rashin shugabanci, inda ya bayyana cewa babu wani shugaba na Gaza wanda aka ayyana a matsayin jagoransu ba tare da an kawar da shi ba, wanda ya kiraye a halin yanzu. Rahotannin sun bayyana cewa dubban mazauna gabashin Khan Yunus a halin yanzu sun fara ƙauracewa yankin domin yin gudun hijira sakamakon ƙara jefa takardun gargaɗi da sojin ƙasar Isra'ila suka sake aikawa ta hanyar sararin samaniya. Wannan al'amari na zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da gudanar da ƙudurin tsagaita wuta tsakanin yankin ƙasar Palestine da kuma hukunta a ƙasar Isra'ila. Wasu daga masana tsaro sun yi sharhi akan wannan al'amari zai ƙara dagula yunkurin da ake na tabbatar da yanayin tsagaita wuta tare da komawar al'umma cikin yanayin zaman lafiya a yankin na gabas da tsakiya. Ƙungiyoyin ƙasashen Musulmai da na Larabawa sun yi Allah waje da matakin ƙasar Isra'ila na mamaye yamma da kogin Jordan. A cikin wata sanarwa wanda ƙungiyoyin suka fitar, wanda suka haɗa da ƙasar Qatar, Misra, Jordan, Turkiya, Indonesia, Pakistan, Misra, Saudi Arabia da nan Najeriya sun yi Allah wadai tare da sukar matakin ƙasar Isra'ila na mamayar yamma da kogin Jordan. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, wacce take tarayyar ƙasashen OIC na ƙasashen Musulmai da Larabawa, ƙungiyoyin sun la'anci matakin majalisar Nesa ta Yahudawa akan amincewa da wasu ƙudure-ƙudure guda biyu wanda suka amince da bawa ƙasar Isra'ila cikakken iko akan mamayar yammacin kogin Jordan. A cikin sanarwar, ƙungiyoyin sun bayyana abin akan 'yancin take haƙƙin ɗan adam tare da karya ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 2334, ƙudurin da yake adawa da yanayin tsarin sauya demography, wani ƙunshi wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da shi akan iyakokin Gaza wanda ƙasar Isra'ila ta mamaye tun a shekarar 1967, wanda ya haɗa da yankin Urushalima da yamma da kogin Jordan. Sanarwar ta kuma yi maraba da matakin kotun duniya na ICJ wanda aka fitar a ranar 22 ga watan Oktoba shekarar 2025, wanda kotun duniya ta haramta tare da nuna cewa ƙasar Isra'ila ba ta da iko akan mamayar yankunan ƙasar Falastinu, inda ta bayyana cewa wajibi ne ya amince da shigar da dukkanin kayan agajin da suka makale a bakin iyakokin ƙasar. Kotun ta kuma tabbatar da cewa an haramta amfani da yunwa a matsayin makami, sannan tana shawartar cikin gaggawa a kafa 'yantacciyar ƙasar Falastinu tare da yankin Urushalima a matsayin babban birninta. Ƙasashen da suka sa hannu sun yi kiran ƙasashen duniya akan a tursasa ƙasar Isra'ila ta janye daga mamayar yankunan zirin Gaza tare da tabbatar da cewa an kafa 'yantacciyar ƙasar Falastinu bisa iyakokin Majalisar Ɗinkin Duniya na shekarar 1967 kamar yadda ya tabbata a tarihi. Abin lura, wannan labarai da rahotanni ya kasance sahihi na gaskiya daga manyan jaridu da ke watsa labarai a faɗin duniya, bai kasance ra'ayi kai da kai ba ko kuma muradi ga wanda ya wallafa wannan rahoto ba.